Maryam kin daɗe a ruhi na ba zan kulle yaudara ba, san ki da ni saka a raina bai cutar da lamura ba, sai da farin ciki nishaɗi a kullum hakan nake ta jina. A yanda na kamu ne da sanki tamkar zinariya ce, halittar take ai daban ce, kyakkyawa abun kwatance, ga ladabi gare kitawa, wa zai barki in ya samu. Bani rabo da ambatanki a ya madarar cikin zuciya, ke ɗai ce nake ta kauna, yarda da ni na ce gimbiya, ni sirge a rayuwata idan ba ke ba rijiya. Sai na ganki zan ji ƙarfi, idan ban ganki ba zan ji ba, kin zamto ruwa na shana da abincin wa ba ta yi zama ba, kogin sanki ne na afka batin yau ba da jimawa. Kwana biyu in ban ganki ba sai ni ji zazzaɓi cikina, a hakan baya ban nishaɗi sai na ganki zaya bar rukuna, to lalle diran da baki cikin duniya ni ma babu ni. Kin zamto rabi na raina ko in ce rabin jikina, dole sai da ke sukuni kanan zai yi a gurina, sanki ya da baibare ni ya manne cikin zuciya. Ko za a manta kan furato hajiya san ba zan bar ki ba, na zaga a duniyan nan har yau ban ga tamkar ki ba, har birni da ƙauyuka ma idanuna ba su gani ba. Maryam yar Galadi tawa, dan Allah karki watsar da ni, dan ke ce rabi na raina idan na rasa ki tona bani, to daure masu iyata hajjaji karki manta da ni. Addu'ar da nake ta yi a kullum a garin shi ne ki zama mata, idan ya kasance a hakan na san cewa na bauta, ina ma a yanzu ma ki zama mata. Maryam ne kin daɗe a raina, Maryam har yau kina a raina, Maryam yar Galadi tawa, hajiya ki shige a raina, hajiya na ɗauki alƙawari har abada ba zan